sha biyun da na sai mun yi shi, gashi ta addabe ni tausayin ta ne ke dukana. Kasan wata rana sai gabarin gari ya kama ni, na sai tiket ɗin jirgi don tafiyar da zan karta wuri. Muna a layin sikirinin a gabana ga wani sai kuma ni, sai na hango hotonta a waya ta sakai da idanuna. Sai muka yi gaisawa ya ce ni ko kamar dai na san ka, sai na ce ba mamaki mun taɓa haɗuwa kan wata harka. Sai ya ce mini lala ina da ganin ka kan bidiyon waka, dan akwai waƙoƙinka a cikin wayar mai ɗakina. Har ma ya ƙara da cewa ga ma wayar ta nan ko a hannuna, zan je in kai mata hutu, zan je gida daga aikina. Da Allah za mu yi selfie, zan je gida in nuna wa matana, sojan ƙasa ne ni daure ballan barka abokina. Shi yana yin murna yau yayi gamo da mai waƙar hijira, ni ko na shiga tsoro har na yi baƙi kamar shayi zura. A tsorace na gaya masa lambar wayar ya sa ta kuma saura, yana zuwa ƙarshe dan take wayar ta bayyana sunana. Turkash. Sarauniya TV, tashar al'umma.